me yake kawo manjiriya ko kuma me yake kawo numbness a turance? Hannu ya sage idan an kwanta, ko wuya ya sage idan an kwanta, kafa ta sage idan an kwanta. Duk wannan yana zuwa sakamakon rashin kyakkyawan gudanarwa ne na jini a jikin mutum. Yana zuwa da siffofi guda biyu, siffa ta zafi ko kuma ya zamanto siffa ce wadda take ta sanyi. Idan siffa ce wadda take ta zafi, kafin mutum ya fara zazzabi ko kuma bayan mutum ya gama zazzabi, yakan samu daskarewa na jini ko kuma toshewa hanyoyin wucewa na jini a jikinsa, wanda yake bayuwa zuwa ga wannan abubuwan da mutane suke ji. Idan kuma bangaren abin da ya shafi sanyi ne, yana da alaka da mutane yawanci waɗanda suke da ƙiba, waɗanda ba su da yawan motsa jini. Wannan ƙiba taruwa ce ta kitse a jikin mutum wanda yake yawo tsakankanin abin da jijiyoyin mutane, yana danne zuciya, ya zamanto zuciyar ba ta iya buga jinin yadda zai raba kowane gaba ta samu, har ya zamanto mutum ya samu kyakkyawan gudanarwa na jini a jikinsa. Yaya mutum zai yi kokari ya kiyaye daga wayannan abubuwa? Abu na farko, idan har ka kamu da shi, za ka yi amfani da dukkan nau'in abin da ka sani ana amfani da shi don ƙara ma jiki jini. Idan kuma ɓangaren abin da ya shafi ƙiba ne, to ka yawaita motsa jini, kana yawan tafiya a ƙafa ko kana yawan atisaye ko kuma duk abin da ke da alaƙa da haka, za ka samu wannan kyakkyawar gudanarwa na jini a jikinka. Sannan bugu da ƙari, akan kiyayi cin abubuwa waɗanda suke da zaƙi kwarai, a guji abubuwan da suke da maiƙo su kansu kwarai, ba don komai ba saboda taruwa na wannan kitsan a jikin mutum yana zame mushi illa. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu kawo. Idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan shiri, ka yi subscribing, ka kuma danna ƙararrawa an kana son samun shirye-shirye mu duk lokacin da muka saka, ka yi sharing, ka kuma yi comment, ko tambaya ne kake so za ka yi, akwai comment section inda za ka je ka yi tambayoyinka mu ba da ansa, ko kuma ka kira mu a lambobin wayoyinmu da muka saka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ku har kullu Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum.